fara kyakkyawa doguwa, da sun tana so na ba don kuɗi ko kyawun fuska ba. Soyayya ce gwan rayuwa ce yau na ya gani da idanuna, ana ta faɗa min tun fari amma ba ya shiga kunne na. Zaton da nake duk mai yin sore na sa kullum zai kuna, wannan shine ya saka ni nake furis da batun so ko kauna. Amma yau ganin na yin so ba ma san da na faro ba, kalo ɗaya daga na yau a gurin na ma ba zai yi na mance ba. Na kasa rufe baki na har ido ban iya na kifto ba, a take abun na ji kaunar ta ta mamaye dukkan kalbi na. Babbar matsalar shi ne ban san ta ma ya zan yi na faro ba, ban san me zance in na je gurin ta farkon zance ba. Sannan kuma ga a ranar ban taho da aboki ko ɗaya ba, amma a hakan na yi wata maza na je na faɗa mata sirri na. Mata assalamu alaiki ta amsa mun, a take abun na jirai na fes na ji kalamai sun zo mun. Ce mata dan Allah taron muti biyu za ya wadatar mun, ta ce mini mata ƙara mun muti uku in faɗi komai na. Na ce mata na gode daga nan na bayyana sirrin ruhina, ta ce mini ba komai ita ma kallo ne ta ga tayyo kuna. Tana so ta yi mun magana amma kuma sai ta ji nauyina, na sun mata ce mini sunanta ni ma ta tambayi sunana. Anas nake yan isa ga shi ne sunan da kan yi kira na da shi, gari na Kano aka haife ni birni mai karrama bakon shi. Waka ce nan sana'ata a cikin ta nake samun toshi, ta ce mini ba komai haka nan ta yarda tana mutukar suna. Na samu muradin ruhi na fara kyakkyawa doguwa, da sun tana so na ba don kuɗi ko kyawun fuska ba.